Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Jama'a da fatar ana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Ibrahim Adan. A yau insha Allah na so in yi ƙarin haske dangane da lokacin da ya kamata mutum ya sayi coin ko in ce token a binance ko kuma wasu daga cikin exchanges da muke da suna crypto, da kuma lokacin da mutum ya kamata ya sayar da coin ɗinsa kamin ya farashinsa ya sauke. Saboda abin da ya kamata mutane su sani shine kowane coin komai girman shi in ka ga ya tashi to akwai lokacin da zai sauko. Don ba coin ɗin da ya kai ga BTC ma'ana Bitcoin, amma za ka ga ya tashi ya tafi kuma sai ga wani lokaci kuma farashin nasa ya dawo ƙasa. So sanin wannan yana da matuƙar muhimmanci, sa'annan kuma yana da kyau mutum ya san wani lokaci ya kamata ya shiga kasuwa, ko wani lokaci ya kamata ya sayi coin, sa'annan wani lokaci ya kamata ya fita, ko wani lokaci ya kamata ya sayar da coin ɗinsa. So a gurguje kamin mu yi nisa, ina son idan wannan shine karon farko da ka haɗu da wannan channel nawa mai albarka, ina son ka taimaka ka danna min subscribe. Hakan shi zai ƙara bani ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo irin waɗannan bidiyon waɗanda za su taimaka ma harkar kasuwancin mu na crypto. Abin da nake son yi magana shine akan RSI, ma'ana Relative Strength Index. Wannan indicator ne kuma ana samun shi a dukkanin chart na exchanges inda muke da su. Yana da matuƙar muhimmanci. Ba a exchanges kawai ake samun shi ba na crypto, har ma a platforms na forex ana samun shi. Saboda shi yana da matuƙar muhimmanci wajen nuna maka lokacin da ya kamata ka shiga kasuwa, ko kuma lokacin da ya kamata ka sayi coin, da kuma lokacin da ya kamata ka fita kasuwa, ko kuma lokacin da ya kamata ka sayar da coin ɗinka. In kuka diba nan ƙasa akwai wasu indicators da ake ce ma moving average ko MA, da exponential moving average, da Bollinger Band, da volume, da MACD, to sai wannan RSI shi nake son yi magana a kai. Kun gan shi nan yanzu na kunna shi. Shi RSI ɗin nan shi na da parameters waɗanda suka fara, in kuka diba ga shi nan tun daga ƙasa parameters ɗin shi suke har zuwa ya kai tsakiyar shi ne 50, ya kai ya tashi 70 har zuwa 80. To idan ka zo sayan coin a ɗaya daga cikin exchanges ɗin nan, ko Binance ko dai wata, yana da matuƙar muhimmanci ka diba ka ga wannan RSI ɗin nan a wani mataki yake. Idan yana matakin da bakin 29 ko 30 zance zuwa ƙasa, to yana cikin zone ɗin da ake ce ma oversold, wanda a wannan lokacin ya kamata ka sayi coin ɗinka, wanda idan ya tashi insha Allahu za ka samu riba. Kamar irin yanzu kun ga nan yanzu kun ga wannan coin da ake ce ma Matic USDT, RSI ɗin shi yana 54. So kun ga bai cikin overbought kuma bai cikin oversold, yana tsakiya kenan. So idan kuma ka sayi coin lokacin da yake oversold, ma'ana yana da bakin 29, ko kuma ka sayi shi yana mataki na 10, za ka ga duk lokacin da ya tashi ya baka riba sosai. Idan ya baka riba ka ga cewa ya kai wannan lambar ga ta nan wannan da yake bugawa ga shi nan wurin, idan ya kama ya tafi ya wuce 70 ya kai har 80 ma, har zuwa ma 100, to da ka ga ya kulle 100 lokacin da ya kamata, ko ma bai kulle 100 ba, idan ya kai irin 80 ko 70 da wani abu, to ya shiga zone ɗin da aka ce ma overbought. A kowane lokaci daga wannan zone ɗin farashin sai kan iya fara yiwa ƙasa. So in dai baka son ka yi asara, to yi ƙoƙari ka ɗan kwashe ribar da ka samu ko da kaɗan ce. So a wannan lokacin da ka ga wannan farashin ya tafi wannan lambobin da kamar irin nan wajen 50 ɗin nan ya buga, wannan wajen 50 ɗin nan ta buga ta kai har zuwa 70, 71, 72 har zuwa 80 har zuwa 100, to a wannan lokacin ya kamata ka sayar da coin ɗinka ko token ɗin da ka saya. In ba haka ba, lallai a kowane lokaci farashin shi yakan iya yiwa ƙasa. Bari in baka misali da wannan candlestick ɗin nan, bullish ɗin nan da ya tashi, gashi nan ya tafi, gashi nan ya tafi har ya kai nan, za ka ga cewa
in ka diba ka auna ka jawo wannan layin daidai da wannan layin na RSI, za ka ga ya hau mataki na 80 gashi nan, mataki na 80. Daga nan in ka diba daga nan farashin shi, in ka diba daga nan farashin shi ya yo nan, daga nan farashin shi ya fara yo ƙasa, ka gani daga nan wurin ga farashin daga nan yawwa yana kaga farashin ya yo ƙasa, kasuwa ta fara yi ƙasa, ta fara yi ƙasa, ta fara yi ƙasa, ta fara yi ƙasa, har ya kawo wannan ya dawo mataki na 50. So a taƙaice abin da nake so in ce shine duk lokacin da za ka sayi coin a kowace exchanger ce, ka diba ka ga RSI ɗin nan yana wani mataki. Idan yana mataki da bakin 30 zuwa ƙasa, to wani lokacin ya kamata ka sayi coin ɗin. Idan kuma ka saya farashin ya tashi ka ga RSI ya kai mataki na da bakin 70 har zuwa 100, to a wannan lokacin ya kamata ka yi shirin sayar da coin ɗinka, saboda a kowane lokaci farashin zai fara yo ƙasa.